ku yi subscribing sannan ka kuma manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Cire fuskan mana. Na wallahi sun ta ke muna kallon da kalin ziyara. To dole na ga haramin ne. Ba ki iya daukawa ba. Ba ta iya turo haka. Ni ne ro. Yau kare in wani waye. Na jafar da nawa ban san waye. Ku yi subscribing sannan ka kuma manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.